Hajiya Laila Ali Usman kenan yayin da aka kawo maka Asha Med Gift Pharmacy aka ba ta domin ta yi amfani da shi. Wani magunguna suna gyara jiki, suna sa mutum yayi fresh, suna sa mutum ya fito luwai-luwai a ganshi yayi kyau sosai da sosai. Kuma ku je ku karɓi naku a Aisha Med Pharmacy da ke garin Abuja a Bori Settlement Area. Sai kun zo. Hajiya Laila Ali Usman kenan yanda take dudduba abubuwan da aka kawo mata kuma ta yaba, ta jinjina, ta kuma yi godiya. Ta kuma ce jama'a su je Aisha Med Pharmacy da ke Upper Settlement Area domin samun nasu. Idan kana da wata matsala lalura ko wani abu da ya shige maka duhu, ka ce Aisha Med Pharmacy domin ka tabbatar a kuma yi maka bayanin da zai gamsar da kai kuma ka samu magunguna ingantattu. Ga masu buƙatar magunguna na ƙasashen waje har gida za a kawo muku a Aisha Med Pharmacy.